To kamar dai yadda kuka sani na tara mana ne saboda mu yi muhimmin magana akan maganar da ɗaya daga cikin ku malamai ya kawo muna akan cewa mu aji magana hadisi saboda yawancin hadisai ana samun saɓani gare su wanda ya dora haddasa muna rikici tsakaninmu da junanmu. To, a ranka ya daɗe wagga magana da ka tara mu a kanta magana ta gaskiya ka yi abu mai kyau. Kuma ni ina iya cewa na fi kowa jin daɗin wanga abu. Saboda maganan malamai a daidai a biɗa su yi ta. Lallai ina ganin haka ya yi. Ranka ya daɗe wagga shawara da ka kawo a ganina ni dai akwai kuskure gare ta. Amma a binciki sauran malamai a jikan magana. To ni dai babu abin da zan cewa duk abin da malamai sun ka ce ya yi daidai saboda malamai mu su muka bi sau da kafa. To kai da auta malamai baka ce kun yi ba yanzu. To dan kai ni babu abin da zan cewa game da wagga shawara illa dai in ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Saboda tun muna yan yare yan karumma tsohon muka faɗa mana cewa ƙarshen duniya dujjal na nan wato har ya bayyana. Saboda yanzu wagga magana ran kaɗe shin musulmi mai hankali shina yanta ya ce wai a karkare hadisi a karkare fiqihu a karkare tafsir duka a tussuwa littafin gaba da ka sun a tussuwa ran kai daɗe wani littafi ya shekara 100 wani 200 wani 500 wani 1000 wani sama ma da haka ya ce duk bai da fassara waɗanda malamai to shi in bai da fassara su ba shi ubun wa zai da tashi fassara. Sannan ran kai daɗe ya ce bai da fiqihu ba bai da hadisi ba bai da sharha ta Qur'ani ba kuma littafin ga wani littafi ya shekara 100 da rubuta wani 200 wani 500 wani sama da hakan shi in bai yadda da fassarar malaman farko ba shi ubun waya zai da tashi fassara wani yana zai da tashi fassara don haka kenan sai da abu fassarar Qur'ani kwata ko kowa ya tashi fassara in wanga ba yana wanga shi ba shine ya ce ya gano wani hadisi kuma ana ce mai ingantaccen hadisi yace ya saba ma aya don haka ya yadda hadisi ya dauki aya hadisin yace ai gashi annabi sallallahu alaihi wasallam a cikin hadisai din an ce annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce an tilasta mai yaki mutane sai sun zama musulmi amma ga aya ta ce la ikraha fi dini babu tilasta ga addini yace don haka wanga hadisi ya saba ma aya yadda aya ya dauki hadisi ko ya yadda hadisi ya dauki aya to nace ai akwai ayar Qur'ani ta wadda an ka ce ya ayyuhan nabiyyu jafidul kufara wal munafiqina wa galu alaihim ya kai annabi Allah ta ce kai yaki da kafirai da munafikan Allah masu rubabba akida waɗanda sun labe cikin musulunci kuma suna yakan musulunci gaba ɗaya kuma sannan ka tursasa musu kaga da wannan hadisi da wannan aya ai su ko sun ittifaqan don haka in ya ce ya dauki wancan aya ya yadda wanga hadisi sai wani ya ce to ya dauki hadisi da aya sannan wani shi ko ce ya dauki tashi aya inda an ka ce ya ayyuhan nabiyyu ya ayyuhal ladzina amanu man yartadda minkum an dinihi wa sawfa ya'ti Allahu biqaumin yuhibbuhum wa yuhibbunahu azillatun 'alal mu'minina a'izzatun 'alal kafirin Allah ya ce ya ku masu imani man yartadda minkum an dinihi wanda duk ya rida daga cikin ku ya ba addini ne ya hita addini ya koma wani addini daban to Allah ya ce ku ta batu ne fa sawfa ya'ti Allahu biqaumin dasannu Allah zai kawo su mutanen nan yuhibbuhum wa yuhibbunahu su kan suna son Allah Allah na son su to in muka dauki wannan fassara to kenan su masu imani ba su cikin waɗanda Allah na son suna son Allah kuma baka saka to kace muna ai ana magana daga cikin tunda Qur'ani cewa ya fa sawfa ya'ti Allahu dasannu Allah zai taho bi qaumin da wasu mutane bayan bace masu imani an ce wanda ya yarda daga cikin ku ya ba addini ne ba a ce ku ya kai ba a ce ku mai komai amma Allah ce fa sawfa ya'ti Allahu bi qaumin dasannu Allah zai taho da wasu mutane kenan ba ku ga ko yuhibbuhum wa yuhibbunahu su suna son Allah Allah na son su kenan ku masu imani ba ku ciki kenan don haka in mutum yace bai aiki da sharha bai aiki da hadisi bai aiki da fiqh ni gane kai Qur'ani ma bai fassara gare shi kwata sannan a cikin alqur'ani an ka ce wato wala taqrabu malal yatimi hatta yabluga alkitabu hatta yabluga ashidda wala taqrabu malal yatimi hatta yabluga ashidda kada ku kusa ga dukiyar maraya sai maraya ya kai matuƙa ƙarfi ne wato kenan aka ce ga wanga mutum maraya na mun dai san maraya ko wanda uba ne mutu shina dan karami yana dukiya kowa sai shi ne sai da take babu ruwan kowa da ita sai dai malaiku to fake ta kuma ba ka ce wala taqrabuha bil akali aw tasarrufi tunda Qur'ani bai ce wala taqrabuha bil akali aw tasarrufi ba cewa dan ka kada ku kusa da dukiyar maraya sai ya kai matuƙa ƙarfi ne in ka ce akwai wata inda an ka ce wanda an mai wadata kada hici wanda yake bai da komi hici sai a ce to ga aya ita ko aya na can aya kaga ba ta can aya don haka rikici zai ƙara ƙaruwa kenan in ya ce bai da sharha ba bai da hadisi bai da fiqh ba
in muka koma gundarin bakin Qur'ani akwai aya wadda malumma suka faɗa muna cikin suratul baqara inda aka yi magana saki aka ce wa in tallaqaha fala tahillu lahu min ba'du hatta tankiha zawjan ghayru kuma aka ce wa in tallaqaha fala junaha alaihima an yataraja'a in zanna yuqima hududullahi in mutum ya saki mata ce to ba ta halatta gare shi ba sai ta aure wani namiji wanda ba shi ba kuma cikin aya sai aka koma cewa kuma in mutum ya saki mata ce fa to babu lahi su dawo da auren su inda sun tabbatar da suna tsaye da dokokin Allah kuma nan ba a ce wa in tsallaka hawa hiratan aw isnaini aw salasan kuma ka ce kowa bai isa ya sa baki ne ya ce in aya ta ce kaza ga abin da aka yi ba kenan da saki ɗaya da saki dubu duk gudana in mutum ya saki mata ta an ga dama a mai shan ita in saki nawa yi in an ga dama kuma in saki guda a ce auren ya mutu kwata kwata kaga ashe wannan al'amari ni a gani na akwai babban rikici a cikin shi wato da wata mallamai in na fahimce ka in mun ka biwa gafatawa tashi maimakon rikici ya ragu karuwa ma zai yi tabargaza za ta karu dan kai dai shirme shi ragu wallahi an ka biwa gafatawa shirmen huna ma za a ci gaba da yi maimakon shirme ya ragu wallahi shirmen huna ma za a shirye tunda ya ce bai da fassarar mallamai ba kowa bai da tashi don haka sai dai kwata-kwata a fassara Qur'ani ko in wanga iba yau ga fassara wanga shi iba shi ga fassara kaga rikici karuwa za shi a sannan ran kai dadi ya ce bai yadda da fassara Qur'ani ba bai yadda da in aya ta ce kaza a fassara a ce ga abin ta kamhi ba shin to kuma shi gashi yana fassara Qur'ani magoya baya ne suna saurato shi ina samu tashi fassara shin Allah dai saukar da Qur'ani ya fassara mai ko manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da aka kama Qur'ani ya fassara mai ko mala'ika Jibril da aka ba Qur'ani yana kawo shi to fassara mai ko Qur'anin da yare ne an ka sauka shi in ba haka ba ina samu tashi fassara tunda yake bai da fassarar da malum sun kai ba shi ina samu tashi to wanda tambaya bai tashi sai ya bada ansa ta shin kai na ko kai ka to dogara babbaki da da'awatan malamai ka bar danganta ni da wagga mugunya aqida da wani bakantaccen malami ya to da ita don kai da kanka kai kowa sanin ba ni na ba to ka ko amma ka tambayi malam tasi gashi nan ka ji a koci na malam tasi kai ka to dogaro babban aqida cewa a ba hadisi a ba Qur'ani a ba sharha a ba tafsir sai malam zalimu na gashi ga haba dan autan mallamai ya za a yi matsayina na malam zalimu a ce an ji wagga kalami ga bakina wannan ba halina bane haba ya subhanallahi haba ranka ya dade ba ni na ba to kai dan wata mallamai yanzu mai wagga aqida wani irin kallo ka kai mai musulmi na ko kahiri to ran kai ni dai a wuri na a to fahimta a to ganewa wanga mai aqidar musulmi na amma fa da hadisin nan da ba shi saboda muna da hadisin da malum sun ka taba faɗa mana cewa wata rana sahabban annabi suna tare da shi sallallahu alaihi wasallam wani ɗaya daga cikin su yace sai ga wani bawan Allah ba su taba gane ba su taba sani ne kuma babu wani alamar ta inda yake to zauna inda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yace ya rasulullahi ni aka ce musulunci ba ni labari game da musulunci manzon Allah ce mai farko dai ka shaida wa wanda da gaskiya sai Allah ka shaida annabi Muhammadu manzon Allah na ka zama mai tsaye da sallah ka zama mai azumi ka zama mai zakka ka zama mai hajji abubuwan ga guda biyar su manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yace duk wanda kai su musulmi ba to tun da wanga mutumin bai gaddama ɗaya daga cikin su ba ni auri na musulmi na amma hada hadisi ba da don ban samu ayar da an ka ce abin da an musulmi ba wanda yake ya tsaye da sallah wanda ya kalmar shahada ya tsaye da sallah ya azumi ya haji ya zakka ban samu wata aya ban taba jin maluma sun karanta irin wannan aya ba amma dai na ji maluman na karanta hadisi irin wannan don haka a wuri na musulmi na amma hada hadisi wannan gaskiya ne